Allahu akbar. Mu karanta ƙul huwallahu kafa uku yanda aka daura lafiya ubangiji Allah ya gaskiya na shi wallahi Wannan yaran ba kariya ne. Har yanda yake yi a gaba. Allah inna lillahi wa inna ilaihi shi ne gaskiya ne. Yalla ba yalla wallahi ne mistake zan ba da account tura muku ko aka da wannan zuwa